Na'am, assalamu alaikum yan uwa. A ɗan ƙarin bayani kuma haka, idan kuka kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya gaya masa habbai ne, me ya gaya musu? Ya ce musu, kada ku kasance kafirai bayana. Ta yaya suka tambi shi yaya za su kasance a kafirai bayanai? Ya ce sashen ku ya rinƙa saran wuyan sashe da takobi. Kenan musulmi ya koma yana yaƙan musulmi. A ƙitaluhu kufurin, gashi nan dai wani hadisin annabi ya ce a zagin musulmi fasikanci ne, ya ƙashi kafirci ne. To yanzu idan kuka diba a yaƙin ya koma musulmi ne ka yaƙi da junansu ko kuma musulmi ake yaƙa, ba a yaƙar kafirai. Yanzu sai ka duba a irin wannan al'amura da ke faruwa na fitintunun nan na cikin duniya, za a ga mahi yawa wa'anda ke yin wannan aikin da ake ce ma ta'addanci, za a ga suna karɓa sunan musulunci, suna ma ikirari da musulunci, suna gama su aikin musulunci ne suke yi. Amma me suke yi? Musulmi ne suke zuwa su yanka. Ka taɓa jin an je an ce an je coci an yanke kiristoci, ko an je gidan giya an yanke 'yan giya, ko aje an ce an je gidan karuwai an kwashe karuwai? A'a, musulmi ne ake zuwa a masallaci a yanke, matan musulmi ne da 'ya'yan musulmi. Lakwal ma da ake zuwa a kwasa 'ya'ya don yana 'ya'yan musulmi ne mafi yawa a wannan alakwal ɗin. Ka gani? To kaga kenan kuma da sunan musulunci ake wannan aikin. Wai jihadi ne ake yi. Don Allah, wani jihadi ne da ake yi ake ƙoƙarin yaƙan musulmi, kashe musulmi, mai kamsu salawati, mai azumin Ramadan.